Assalamu alaikum, barkanku da ƙara saduwa da mu kuma barkanku da ƙara kasancewa da mu a YouTube channel ɗinmu. Idan yau ka zo ka manta ka danna alamar ƙararrawa da alamar subscribe domin samun sahihan labaranmu idan mun ɗora muku a YouTube channel ɗinmu. Wannan an sani cewa babbar jarumar mu ce ta masana'antar Kannywood. A da can baya ana zargin Rahama Sadau da aikata wasu abubuwa wanda ba su dace ba, wanda kuma hakan wannan babban kuskure ne da ta aikata shi a masana'antar mu ta Kannywood. To amma kuma ga abin da ya fi ta muni, ya fi ta kazanta, wanda bai dace ma a ce a batta ba ko kuma a kyale ta. Ya kamata a ce kotu ta ɗauki babban mataki akan abubuwan da wannan mashahuriyar jarumar tamu ta aikata, wato Momi Gombe. Hakika Hamisu Breaker ya ce bai taɓa kasancewa da wata ƴa mace wacce ta aikata ta muzanta kanta, ta zubo da kanta mutunci ba kamar Momi Gombe. Ku danna alamar ƙaura da alamar subscribe domin samun sahihan labaranmu a YouTube channel ɗinmu mai suna